alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na yi muku wannan bidiyo ne domin sau da yawa za ka ga kana amfani da waya amma sai ka ga ka sa data, datan ka yayi saurin tafiya. Ka sa 1 gig ka ga 1 gig ɗin yayi saurin ƙarewa. Wani lokacin a ranan, wani lokacin ma kafin ranan ka ga datan ka ya ƙare. To sau da yawa kana amfani da application ne wanda za ka ga kana amfani da waya kuma application ɗin ka daɗe ba ka yi amfani da ita ba amma kaga kawai yana running data. To wannan bidiyon zai kawo ma sauƙi ta yanda za ka sa data ka ga datan ka yayi lasting. Abin da za ka yi yanzu na farko shine idan ka shiga wayanka za ka duba ina ne settings. Sai ka taɓa settings, kun gan shi nan, gashi nan settings na waya. Sai ka shiga settings ɗinka. Bayan ka shiga settings sai ka duba sim card and mobile network. So da yawa wasu wayoyin za ka ga